Suna ina yanzu? Suna ina? Allah ya musa yasu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An injury to one is an injury to all. Yeah. So you're not alone in this. Duk wani abu da zan faɗa muku akan iyayena, ƙarya zan yi muku. Saboda na san halin mahaifina a lokacin da na koma, wallahi na san kashe ni zai. Za ki samu goyon bayan mu dukkan mu nan. Duk wata hujja ta rana ta zuwa kotu domin karɓar dukiyata. Duk hajiyarmu duk sai da ta ga wannan shiriri ta a gurinka. Kai kanka ka san cewa da ni da mahaifinka ba mu haɗa uba ba. Kana tunanin cewa tarin dukiya shine arziki. To wai kai Cisco duk wayannan abokanan babanka masu kudin nan masu waye a rasa wanda zai nema maka aiki? So ya batun fansa kuma as no crime. Wannan mutumin ba mutumin kirki bane. Mutumin banza ne. Dirin da ka sani zai mun irin wannan maganganun a kansa sai ran kai munin ɓaci. Ya sha kuɗi. Ni fa mijinki ne. Ina so ku sani dukkanin wanda ya san zai mara min baya a wannan abu ya ɗaga hannunsa na gani.